To Malam Jangudu, kai saurara mana, allo ka gani a hannuna ko ka ga carbi a hannuna, kalle na sama da ƙasa sarai, yawwa, ka kira ni da suna na Jangudu, ehe. To Jangudu, ga 'yan takarkaru nan da dama sun fito takarar shugaban ƙasa, kowanne a cikinsu ya bazama neman ƙuri'a. Idan misali su duka suka janye suka ce sun baka damar zama shugaban wannan ƙasar, me za ka yi don ganin wannan ƙasar ta gyaru? Tarƙashi, hai jama'a, ka ganna haka ko? Idan na zama shugaban ƙasa, abin da zan fara yi shine zan dakatar da 'yan drugs. A bar kowa ya sha duk abin da yake so, ƙwaya she, dula she, kowa ya tsula tsiyarsa ba mai she masa komai. Kana shi ko ɗan jarida? Kaga wannan ƙasar ko? Idan na zama shugaban ƙasa, abu na farko da zan fara yi shine zan naɗa Abala mataimakina, yadda duk wanda ya kawo mana reni za mu tattaka shi. Ina fata ka gane. Ka san Gwanja ai? Ado Gwanja? Wannan gwamnan Kano zan bashi, kawai ya riƙe gwamnan Kano. Ban sani ba ko kana ganewa? Na gane. To yanzu wace shawara za ka ba wa 'yan Najeriya dangane da zaben nan na 2023? Shawara ta ita ce, kowa ya tabbatar ya mallaki katin zaɓensa, yadda kowa zai samu damar zaɓar duk wanda yake so. Gaskiya ne. Ka san ƙasar nan fa ba aikin yi. Matasan ga su nan barkatai, kamar kashe kana neman arne ne a Enugu, ko ina akwai su. To haka matasanmu, ko ina ga su nan amma ba aikin yi, kuma sun yi karatu suna da kwalinsu. Kai ni kaina kar ka ganna haka, ka ɗauka ban je makaranta ba. Ina da satifiket ɗina, amma saboda ba aiki a ƙasar nan, ka san me na koma? A'a, sashe-sashe na koma. Ayya, abu bai daɗi ba. Na ƙware sosai a wajen satar waya da ƙwashen waya. Wannan wayar taka ta yi kyau mu gani? Ƙara da na ma ƙwashe ta. Kamar ya, me kake nufi? Au, tambaya ma kake yi? Ina magana kana magana? Ai tun da ka san sana'ata na shi wayar Karado. Interview fa nake ma. Hai ka san wani interview? Bar nan. Ka bar nan na shi. Dan hegiya ai da ka tsaya, Arada da sai na ma balle-balle. Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.